lauya. Ka ina ka ga magana babu buru obanka. Billahi allazi la ilaha illallah ba ki shiga gidan ga sai dai mu ta ina lauya yake. Ya za ki konkotu? Ya za a yi konkotu? Assalamu alaikum. Shi na ko ba shi na ba? Assalamu alaikum. Lauya ban wallahi gaisa da kai magana na toye da kai ba lahiya ba wallahi. Jiya dawo tunan. wallahi ba magana in dawo tunan ba nan na zan tsaya mai magana ya za a yi lauya a ce ta konkotu kowa sani da rana aka shari'a wallahi ba a taba shari'a da ba ni ban taba gani ba in dai Najeriya na da ba ya za a yi a ce ta konkotu na suke garba lauya to ya za a yi ta konkotu ko to ko ha ni a huccen mace ta konkotu ai magana ta ka rigo ko ta kwani gida na kwan ya ta konkotu ni gida na kwan ya za a yi ta konkotu to da dare aka shari'a ba a shari'a da dallo ni ba sa ana wata shari'a da dare ba wallahi mu ɗaya ta au ko in tona maka asiri kana ja maka kana kira maka ruwa wallahi take lauya ina ka ga magana babu buru obanka yanzu wanga miliyan 8 ka tabbata miliyan 8 ka kirga sun cika kana ji ka yi magana ta so sai mu kare da gani to so au hello da ke ga nan su ka zuwa da gida kuma na hada mai ki bakira na ina gida daga kes ki zo ki bata mai aure wannan da hukata lauya ya kai assalamu alaikum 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 salam bai ka ga nan a barka dina babban mutum nake akwai kuɗi to babban mutum ai bi wadan kai ne to ni kan ina wadan kai na Allah dan saboda akwai kuɗi kana ji na nan da ka gani miliyan 8 na miliyan 8 awo wa an gaba komai na ba wasu ƙauyuka na ƙauye wasu hiluka na ƙauye ka gane hili 7 na kamfanin na so yin amma ƙayanan sun dani wallahi ban isa ba akwai wanda ma wallahi zai ta bibin da shi son nake kana ji ai musu ruwan wuta rusu mutu ka gane in ta zo aiki na to ka sai zai yanzu wanga miliyan 8 ka tabbata miliyan 8 ka kirga sun cika kana ji sai ka yi magana ta so sai mu kare gani to so au hello da sai magana to so kono kono baka yana da kace magana to so kai magana ta so ai akwai namba ta mun tana abin nan kono baka shimitu ya shigo cikin gidanka wani gida a wala cikin shi ka kallon na hoyala wallahi ba muna da hoyala kana da hankali ko in baka miliyan 8 kai cikin gida jami'in da ran Allah loya ka yi shi shi mai kudin ne mu ce mutai da ran Allah ka ta da gidan wallahi ka haida ba ka haida lem wallahi na kama ke ma zan shi ciki amma lauyan ga babu dan iska irin ka ni na iska ka to ka tana ina ka to ina ce da iska na ce ma wallahi yana malinki hello da an da yanzu naka zuwa da gida na hada muku kudin nan ba ku turo su ba ku da su da tsaya fen nan ba ku duba kuma kun zo kun aban da Allah ba ku turo su da Allah kudi ba shi ne kawai wa alaikum salam ina la halal Allah kara na ka tami ina son a jami'an haƙina bai yiwuwa a ce wai ina da gado ga gidana mu gashi ƴan uwana suna son su yi min haka su danne min haƙina kamar da irin da baban ku ya ba wani babban kamfanin na ana so kai ka san Aliko Dangote na san ko ubana na yawanci kina ganin nawa za a samu yanzu wuri na ana samun miliyan 90 miliyan 90 su ɗaya kan ba Aliko Dangote shin kici Aliko Dangote ya ni ma baba na to uba baba na kira ne yanzu wani mutai gidan kira ne ki dai yadda da magana kira ne amma da sai ki nuna irin kewa ke san ni kira ne sai nuna wani hoto kira ne mutai wurin hoto gida fa hoto lab a aza hotuna da hoto sai da yana yaro mutai mai kira ne ke ma zan shi ciki amma lauyan ga babu dan iska irin ka ni na iska ka to ka tana ina ka to ina ki da iska na ce ma wallahi yana malinki